To ina son namiji dai dogo baki haka. Kowace yarinya dogo baki me yasa dogo mazaje dogo baki me kuke yi? Wai kowace mace dogon namiji ko baki me sirrin ne? Dan tambaya. Malama Zara ina da tambaya, kin shirya mata? Na shirya. Tambayar ita ce wani kalan namiji kike so, wani kike tunanin zai iya kasancewa mijinki baki da matsala? Wani kala ne shi? Dan describe mana shi mu gan shi. Gaskiya a kalan mazan da nake so, first dai na farko abu da nake so da namiji ya kasance cewa yana damuwa da damuwa na, ya damu da ni sosai, like he cares about me, ya damu da damuwa na, abin da ya shafe ni ya shafi dangina da sauransu. And kuma ina son namiji mai kirki sosai, mai addini, mai ibada. That is another point ta wani gefe daban. Ina magana a halitta nake magana. Wancan is a very big point too, but ina magana a halitta wani kalan namiji ke so. To ina son namiji dai dogo baki haka. Kowace yarinya dogo baki me yasa dogo mazaje dogo baki me kuke yi? Wai kowace mace dogon namiji ko baki me sirrin ne? Dan tambaya. Amma dai fa tsayin ba wai sosai ba dai, dan daidai ka gane. Tsaka tsaki yake cewa ne ko me? Medium ko dai dan daidai haka. And shikenan kawai dogo baki, ba wani maganan mai dan gemu ko kawai ke in yi dogo baki shikenan gama. Gaskiya ina son namiji mai saje, like kasumba ake cewa ko? Yes, kasumba. Ya gaskiya abin yana burge ni sosai. Sai kuma me? Shikenan kawai. Has to be black. Okay, has to be dark and tall. Shikenan kawai an gama. Ina son namiji very educated, but Islamiyya da boko gaba daya. Wow. Yeah, that is. Yeah, shikenan. That's a very nice choice. So, thank you very much. Ba maza baƙaƙe masu tsayi me kuke wa mata ne? Kowace yana katar ta kan hanya. Baƙi namiji kuma dogo. Kowace yana baƙi namiji dogo. Dan Allah me sirrin ne? Dan Allah idan ka san dalilin da yasa ake son baƙaƙen mazaje kuma dogaye, Allah a samu a comment section at least. Wani ma zan je dan sa kwalta a fuska na yi. Baƙi ni ma dan. Oya na, thank you very much. Oya a sharing da Allah, na gode. Thank you very much.